أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'anmu muna muku barka da wannan rana mai albarka, rana ta Alhamis. Dukkanin wani alkhairin da ke cikin wannan rana, ya Allah ka sada mu da shi. Dukkanin wani sharrin da ke cikin wannan rana, ya Allah ka kare mu. Idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida namu mai albarka na Al-Labib 08 TV, a yi mana liking, a yi mana subscribe domin shirye-shiryenmu ya dinga gabato muku kai tsaye. Ko shine wannan farkon shigowanki wannan gida, a yi mana subscribe domin mu dinga gabato muku kai tsaye kowane lokaci. Na'am. Abin da muka zo muku da shi yau shine sirrin mallaka mai ƙarfin gaske. Wannan sirrin mallaka ɗin ko maigidanka ne ko wani ɗan uwanka ne wanda kana so ka karɓa abu a gunsa, yana da maybe wani abin da ya kamata ya gudanar ma da bai gudanar ma ba. Idan ka aikata wannan mallakan, to bi iznillahi ta'ala za ka samu haske a cikin lamarin wannan abun. Yaya ake aiwatar da wannan sirrin? Shine kamar haka. Za a je a nemo ƙasa mai tsarki, yashi mai tsarki ko farin ƙasa ko yashi na cikin rafi. Za a ɗibo shi ko kuma na gefen rafi wanda dai ya zamanto mai tsarki. Idan aka samo shi, za a shanya shi in ya bushe. In ya bushe za a shanya shi amma kada a shanya shi a rana. Idan ya bushe, sannan a shigowar ƙofa ko na ɗaki ko na falo, in dai ya zamana dai shigowar ƙofan gida, cikin ɗaki, daidai wurin ƙofan za a zuba wannan yashin nan. Idan aka zuba wannan yashin nan, sai a rubuta Yasin wal Qur'anil Hakim. Amma yanda za a rubuta Yasin wal Qur'anil Hakim zai zamanto yana kallon gabas ne. Zai zamanto Yasin ɗin yana kallon gabas. Shine za a rubuta shi Yasin wal Qur'anil Hakim. Idan aka rubuta Yasin wal Qur'anil Hakim, wurin minjayen wal Qur'anil Hakim, wurin Hakim ɗin nan za a buɗe minjayen. Sunan wanda kake so ka mallaka za ka sa a ciki. Idan ka sa sunan wanda kake so ka mallaka, already za ka riga ka hura wuta a garwashi sosai. Ka hura wuta, garwashi yayi ja sosai. Sai ka yi alwala. Bayan ka yi alwala, wutan garwashin nan sai ka zo ka zuba. Sai ka zo ka zuba a kan wurin ƙasan nan inda ka rubuta Yasin wal Qur'anil Hakim, sai ka zuba garwashin a saman shi. In ka zuba garwashin a saman shi, sai ka zauna kai ma ka fuskanci gabas ɗin, sai a ɗinga wuridin Yasin wal Qur'anil Hakim. Za a yi 7,777 shine za a aiwatar. Har wannan garwashin ya mutu har a gama wuridin Yasin wal Qur'anil Hakim. Haka za a yi wannan sihirin har tsawon kwana bakwai. Haka za a yi sirrin har tsawon kwana bakwai. Wannan sirrin sahihan ne sosai, yana da ƙarfi, mujarrabun ne. A je a gwada, a jarraba shi a gani. Saboda yana da ƙarfi sosai. Kai ma daga yin sa a zaunen ka ma, in kana aiwatar da wannan sirrin, za ka san cewa ba ƙaramin sihiri bane ka yi ba, saboda kai ma karan kanka ma zai iya jijjita ka. Wannan muka kawo muku ƙarshen wannan sihirin namu. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya taimaka mana gabaki ɗaya. Ina waɗanda suke so a yi masu binciken taurarensu, duk wanda yake so a mai binciken tauraruwan haihuwansa, yanayin rayuwansa, ya tuntuɓe mu a kan namban wayanmu. Ya tuntuɓe mu, amma da sharaɗi, idan mutum yana da
ko date of birth nasa, ko na bature, ko na islamically. Da shi ne za mu iya wannan binciken na taurari. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.